hanifan musliman, wanda ya kaucewa ƙarya kuma ya zama musulmi, wa ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin masu yi wa Allah tarayya ba. Inda yamma ne sai ya ce, amsaina ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Wannan addu'a ta gaba ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan kafa 100 da safe ya kuma karanta kafa 100 da yamma, a wannan rana ba wanda zai zo ranar alkiyama da wani aiki wanda ya fi nasa yawa, face sai wanda ya aikata irin abin da ya faɗa ko kuma ya ƙara da wani aikin alheri. Sai ya ce, subhanallahi wa bihamdihi, zai ta maimaita wannan subhanallahi wa bihamdihi har sau 100, subhanallahi wa bihamdihi, ya ta maimaitawa har sai ya yi sau 100. Yabo ya tabbata ga Allah, ya ta maimaita haka har sau 100 da safe har sau 100 da yamma. Zai samu lada ranar alkiyama fiye da kowa, sai wanda shi ya irin wannan ko ya ƙara da wasu ayyukan alheri da suka fi nasa. Sannan ya karanta wannan kafa 10, ko ita ma ya faɗe ta kafa 100. sai ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan mutum ba shi da lokaci isasshe sai ya karanta ta kafa 10 ko kafa 1, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Mulki ya tabbata ga Allah shi kadai, yabo ya tabbata ga Allah shi kadai, shi mai iko ne akan komai. Zai karanta wannan kafa 10 ko kuma kafa 1 in yana cikin kasala. In ko yana da cikakken lokaci sai ya karanta ta sau 100 da safe, ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan kafa 100 kullum, ladansa daidai yake ga wanda ya siyo baiwa guda 10 ya yanta, kuma za a rubuta masa kyakkyawan lada 100, za a yafe masa kusakurai 100, kuma wannan zai zama kariya a gare shi daga shedan a tsawon wannan yinin sai ya yammatu. Ko babu wanda ya zo da abin da yake fiye da wannan, face wanda ya zo da irinsa ko kuma ya zo da ƙari. Ya karanta wannan so 100, sannan kuma ya karanta wannan zikiri kafa 3, ya ce, subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi wa rida nafsihi, wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ya karanta wannan sau 3 ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo a gare shi, adadin yawan halittar Allah, adadin yardar Allah, adadin nauyin al'arshin Allah, da adadin dukkan kalmomin Allah. To ba wanda ya san adadin abin da ya faɗa kenan sai Allah. Wannan mutum zai yi shi bayan asuba kafa 3. Sannan ya karanta wannan addu'a ita ma bayan asuba ya ce, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ce ya Allah, ina roƙonka ilimi mai amfani, ina roƙonka arziki na halal, ina roƙonka ka bani dama ne aikin da zaka karɓa. Sannan ya yi istighfari ƙafa 100 da wannan sigar, ya ce, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ya ta maimaita wannan hasso 100, ya ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, ina neman gafaran Allah kuma ina tuba zuwa ga Allah. Ya ta maimaita haka hasso 100, sannan kuma ya karanta wannan addu'a ƙafa 3 da yamma. Ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan addu'a ƙafa 3 da yamma, ba abin da zai cuce shi na daga abubuwa masu sammu a wannan daren. Ga yadda zai ce, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ya karanta wannan addu'a sau 3 ya ce, a'udhu bi kalimatin lahi tammati, ina neman kariya
da kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala cikakku daga dukkan sharrin abin da Allah ya halitta. Ya ta maimaita wannan so uku, ina neman tsari da kalmomin Allah ta'ala cikakku daga sharrin abin da Allah ya halitta. Ya maimaita wannan so uku da yamma. In mutum yana yawan karanta wannan so uku da yamma, Allah zai tsare shi daga dukkan wani abu mai guba. Sannan ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati kafa 10. Ya zo a hadisi wanda ya yi wa annabi salati kafa 10 da yamma, ya yi masa kafa 10 da safe, ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shafe shi ranar alkiyama. Zai iya yi da wannan sigar ya ce, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Zai maimaita wannan haso 10, ko kuma ya yi da ɗaya daga cikin sigogun salati da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Azkarun naumi, addu'o'in da mutum zai yi in ya zo kwanciya. Farko ya jima'u kaffaihi, mutum ya haɗa tafukan hannunsa biyu kamar mai yin addu'a. Thumma yanfasu fihima, sannan ya yi tofi a cikin wannan hannayen, fa ya ƙara'a fihima, ya karanta waɗannan surori a tafin hannunsa sai ya shafe jikinsa. Duk wanda yake yin haka, Allah ta'ala da ikonsa zai kare shi daga dukkan sharrin ɗan adam da sharrin aljan da sharrin matsafa da sharrin masu sihiri. In mutum yana karanta waɗannan surori da za a karanto, ya karanta kowace so 3, ya tofa a hannunsa ya shafe jikinsa a lokacin da zai kwanta bacci. Ga yadda zai karanta su sai ya ce, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Idan ya karanta waɗannan surori kowace ƙafa 3 a kan tafin hannunsa, thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi, sannan ya shashafa duk inda hannunsa zai kai a jikinsa. Yabda'u bihima ala ra'asihi, ya fara shafawa a kansa, wa wajihihi da fuskarsa, wa ma aqbala min jasadihi da kuma gaban jikinsa, sannan ya shafi bayansa. Zai aikata haka so 3. Sannan ya karanta ayatul kursiyu kafin ya kwanta. Ya zo a hadisi, wanda ya karanta ayatul kursiyu lokacin da zai kwanta bacci, Allah ta'ala zai ci gaba da kare shi, zai ci gaba da bashi kariya, shedan ba zai kusance shi ba har ya wayi gari. Ga yadda zai karanta ayatul kursiyu ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan ita ce ayatul kursiyu da mutum zai karanta lokacin da zai shiga bacci, sai kuma ya ƙara da karanta amanar rasulu. Wanda ya karanta amanar rasulu lokacin da zai shiga bacci, ko ya karanta ta da daddare,
ayoyi biyun nan na amanar rasulu sun isa kariya gare shi da wadatuwa gare shi har ya wayi gari. Ga amanar rasulun. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمن الرسول manzo ya yi imani bima unzila ilaihi da abin da aka sauka zuwa gare shi min rabbihi daga wajen Allah mahaliccinsa. Wal mu'minuna haka muminai su ma sun yi imani, kullun amana billahi wa mala'ikatihi, dukkan muminai su ma sun yi imani da abin da aka saukar, sun yi imani da Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma raba tsakanin wani daga cikin manzannin Allah mu ce mun yadda da wani ba mu yadda da wani ba. Wa qalu sami'na wa ata'na, suka ce ya Allah mun ji abin da ka faɗa kuma mun yi biyayya. Gufranaka rabbana, gafararka muke nema ya Allah, wa ilaikal masiru, makoma tana gare ka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa wata rai sai gwargwadon ikonta. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, abinda ta aikata na arziki yana gare ta, abinda ta tattala na mummuna yana kanta. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah kada ka kama mu da abinda muka bisa mantuwa ko abinda muka aikata bisa kuskure. Rabbana wala tahmil alaina isran, Allah kada ka dora mana nauyi mai wahalarwa, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama yadda ka dorawa waɗanda suka gabace mu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, Allah kaka dora mana abin da ba mu da iko a gare mu bisa aikata shi. Wafu anna, Allah kai mana afuwa, waghfir lana, Allah kai mana gafara, warhamna, Allah ka ji kanmu, anta maulana, Allah kai ne majibincin mu, fansurna, Allah ka taimake mu alal qaumil kafirin, absa mutane waɗanda suke kafirai. Wanda yake karanta wannan ita ce amanar rasulu, yake karanta ta dukkan dare, ta isan masa haɗi zuwa wayewar gari. Sannan ya karanta wannan addu'a lokacin da ya je inda zai kwanta sai ya ce, Bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'u, in amsakta nafsi farhamha وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. يا كرنت وانا أدعى باسمك ربي da sunanka Allah mahalicina wa da'atu jambi nake sanya banjikina in kwanta wa bika arfa'u kuma da sunanka nake daga shi fa in amsakta nafsi idan ka rike raina ban tashi ba nazarce zuwa ga mutuwa farhamha Allah ka ji karrannawa wa in arsaltaha idan Allah idan kuma ka tashe ni da safe karrannawa fa fazatu ka kiyaye ta bima tahfazu bi ibadaka salihin da abinda kake kiyaye bayin kwarai da shi. Sannan ya karanta wannan addu'a ita ma an ta karanta ta lokacin da ta kwanta yi. Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ahyaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiyah
ya karanta wannan addu'a in zai kwanta bacci. An so ya karanta ta ita ma, ya ce Allahumma innaka khalaqta nafsi, ya Allah haƙiƙa kai ne ka halicci raina, wa anta tawaffaha, Allah kai ne mai ɗaukar ranta, laka mamata wa mahaiha, da wata da rayuwarta duk yana hannunka. In ahayaitaha Allah in ka raya ta, fahfazha Allah ka kiyaye ta, wa in amattaha Allah in ka ɗauki raina, faghfir laha Allah ka yi wa rannawa gafara. Allahumma ni as'aluka al'afiyata, Allah ina neman lafiya da kiyayewa daga gare ka. Sannan an so ya karanta wannan addu'a ita ma ya ce